na faɗa miki sirri na idan Allah ya kirba maka sirri kuma kirge maka mana ya abida hakika mu muka kashe sadauki kisan mun miƙe da ransa Assalamu alaikum. Ina kwana. Ina gajiya. Kai, bin kashi a ciki. Baya hana jin yunwa. Gara a sisi ta gina tun kan yayi nisa. Wallahi faisal bakan wahalar da na sha a baya ba zan iya jurar ta yanzu ba ai da masu nace ba zan dawo aka tafi ma aka uzura ma aka ce sai na dawo to gashi yanzu na dawo to bare da zaki ce kiya mun shi ta kura mana sai kin dawo dan akwai abin da kake hanki a gare mu ko kuma kai ka je ka gaya ma dukki ne azara ba kaka ta yi azara ta kwanta ciniki yayi ƙasa bare a inda ya haifa so su dinga isa da mallaka baban na wace gaya ma haka ubana ba tsarin yadda kake jin naka ciwo haka mu ma muke jin ciwon da haka uba bai fi uba ba mu ma ka muke ci su uba mu uba bai fi uba ba ko da uban ka ne ba dai mu masu dattijan iyaye ba ƴan tasha ba ni ya kan mu kan ce to alhamdulillah ya da ta a ciki alhamdulillah ya da ta fara sauki ko Allah da na samu sauki sosai to Allah ya bada na ma'amu Allah ya bada na ma'amu ba komai saka da alheri ba komai alabar zumunci ba komai da rasa mu gode da gaske Allah ya saka da alheri ba za mu koma ta koma ina sadauki kar mu mana a ai ba ai haka ba ta ya to menene amfanin ma kenan sanayyar da zaman tare irin wannan al'amari kai fa ka zauna ka bani labari irin wannan mummunan aiki da suka yi ma ya za a mutumin da ka sani a cikakken mutum kamili kuma yanzu ka zo gan shi a wani yanayi na miskinanci miskini an mai da mutum ka ce kuma za ka bani haka gaskiya a wannan zan iya ba ni abu nake tunani da mutanen nan ba su da ba fa sanayya yanzu ba ce tun a makaranta haka ne in ban taimaka ba me zan yi ai dole ne ma a tattara na ina ya kafa ta kafa ku in biku tare domin ni in cin ya ki waɗannan mutane safi ya ke nan kwana yau kafi da kwana biyu lafiya kalau sai dai kin sa idan ka fiye yawan zirga zirga sai ki ji mutane su fara tsoro shi isa ka ga bana ne ko gaskiyan ki ne da mu kwana ci ban je gidan sai da akwai ta magana da nake so na yi ki ba ni abu ne dama akan rasuwar mijin ki sadauki ni cewa nake rago baya ba gwai kafar dan uwansa rago sai dai ta busu gaskiya ne baya kwa gwai kafar dan uwansa rago sai dai ta busu domin launin kalan fatan ba daya ba maganar mutuwar mijin ki sadauki akwai alamun tambaya a ciki domin wallahi assalamu alaikum wa alaikum assalam ina jin shi da Allah ya sa ya mutu ina yi lafiya kana ni zan ko yake to shi na gode sai an ji amma wani magana kuke da Safiya matar sarki wata hannu ke tana ce Allah ya ji kansa dama wallahi ba wani abu ne Abida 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 na gaya miki abin da yake ci min rai ne ba dan koyi ba saboda yadda da nayi dinki a matsayin matata ki rike amana ta Abida idan kika tona min asiri babu shakka babu wanda zai karbe ni a duniya duniya za ta yi watsi da ni abin da yasa kuma na gaya miki wannan magana ba wani abu bane saboda nan ina da tabbacin cewa ki ce za ki iya rike min gidana nan gaba. Na ji ba ku mu Allah su ya yarda zan rike maka amma. To wannan ita ce magana ta ƙarshe da ke.
zuwa nan ne miki fada amma na ta damu mana wannan rayuwa da kake ko kanki kuna ta san hanyar burin ta san hanyar ta kauye ko to sai ta zaba inda za ta bi ki je da